Yellow na ji kana magana juna a makaranta, wallahi ka taho makarantar mu akwai mata. Wallahi muna da mata iya mata amma matsalar su dan kwanya ɗaya suka su. Bari in baka likita da zaka yi ki sace musu zuciya da malama ta ya tambaya ko baka sani baka daga hannunka ba ta tashi ka. Wallahi abokina ka zo daidai lokacin da ya kamata. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Class, who can tell me 2 plus 2? Auntie. Ba kai ba Yellow. To square root of 26 her. Auntie. Ba kai ba Yellow. Class, kuna ji nawa. To what is matter? Auntie. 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 Wallahi Yellow yanzu ina ba haka shi. Na ce ba kai ba. I'm sorry. Dan ubanka, kai komi ka sani baka san ba daga hannu makaranta gaba in muna nan. Mai zaku bar wurin ga tun ido na bai bude ba. Dan ubanka gobe in malama ta yi tambaya ka daga hannu a gaja. Kaɗan daga cikin ƙalubalen makaranta ga ka kula. Sunana Yalo kuma mun gore sosai wallahi. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.